Yawwa ni kam hajiya wani ce shi zamu yi tafiyan nan ne domin mu je mu anso wa'inan kuɗaɗen. Ba yanzu ba. Kamar ya ba yanzu ba. Magana fa nake akan wa'inan kuɗaɗen da zamu je mu anso da ni da ke da baban Sumayya. To kwan dai tafiyar tamu ce ni da baban Sumayya. Ba yanzu ba. Tabdi amma gaskiya ba za ta yiwu ba. Kai baba Rabe baka ji maganar da muke yi bane? Ba za ka sa baki ba? Da hajiya ba kuke magana. Kuma ka ji ansar da ta ba. Kana nufin kai ba za ka iya yin komai ba kenan? Inda ta ce ba za mu ba za mu je. To sai yaushe kenan? Kawai ka yi haƙuri sai da ta shirya sai mu je. Gaskiya dai bai kamata ba. Magana ake ta kuɗi fa. Kuɗi fa ake magana. Kar ka bata lokacin. Kamayya. Ba za su je ba. To saboda me? Hajiya ta riga ta yi magana. Kenan shi ba abin da ya iya yi kenan sai abin da ta ce musa? Sai abin da ta ce mishi. Lallai kam. Ka gani? Kai kuma shikenan haka ka koma? Kai baka kawaici ne? Kawaici kamayya. An mallake ka. Wai yanzu kina nufin duk abin da Hajiya ta ce yayi shi yake yi? Tana gindaye kara a nan gurin ta ce kar ka tsallake wallahi bai tsallakewa. Tabdi. To ki Hajiya kin ji? Wanda ma zai iya yin magana a samu a lallaba a ji a karɓo kuɗaɗen nan baya iya yin komai yanzu an mallake shi matan shi ta mallake shi. Da wawa banza shashasha wanda bai san abin da yake yi. To ina ga dai yanzu sai dai mu yi haƙuri kawai mu yi shiru da maganan nan. Ba zan iya shiru ba. To gaskiya in dai ba haka ba sai dai mu san ta yadda za a yi mu bullo musa. Har neman ta yadda za a fito mishi ake yi. Mana saboda yanzu baya jin maganan kowa sai abin da matan shi ta ce mishi. Ko Allah tsine wa wannan matar tasa wallahi.